Molas ló ṣe beat. Haba mai shayi ka bani ruwan shayi tun ɗazu baka bani biredi ba. Wallahi yanzu na ɗiban ma in zuba ma haba mutane ba iya muku ne. Ni dai biredi ne. Assalamu alaikum, na kurma. Kai! Agwa! Lafiya lau dan kurma, kwana biyu. Kai, kaji? Ai na bi ka ji haka na ce man ina ji, ni ne na bi ka ji. Kai guda nawa? Guda biyu. Uku ko biyu? Dan na san gaba na sai rigima. Ba rigima. Sai je ka. Luka ni nake yin kwan. Ni nake yin kwan dan da ya sama kwai. Guda biyu. Ba ya ka taba ba je ka neman wuri ka zauna dan sama. Kurma mai Allah kenan. An kurma ya ga. Menene? Kishin ne? To sana. To ba bismillah ka musu ba? To shi kenan. Bara ka biya ba? Ni na ci ko? Ni na ci ba. Ni na ci.